أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Yahya Yunus. Insha Allahu yau zan kawo muku wani sirri na ainihin tsokano sha'awa. Kamar yadda dai na faɗi, na tsokano sha'awa. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu, don Allah ka daure ka yi mana subscribing, ki daure ki yi mana subscribing idan yau kika fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, domin ci gaba da samun sababbin bidiyon mu. Sannan kada ku manta da sharing da kuma liking. Kamar yadda ne na faɗi, insha Allah zan yi bayani akan abubuwan da za a amfani da su domin tsokano sha'awa, ba tare da sai ka je ka kalli ainihin bluefin ba ko wani abu. Akwai da yawa za ka ga mata da mazan da ba su da sha'awan da za su iya ainihin da ka ga mace wani yana so ya maybe ya kusanci matan shi, amma sai ya je ya kalla bluefin sannan wai har sha'awar shi ta motsa, sannan wai har ya je ya kusanci matarsa. So wannan gaskiya ba karamin illa ba ce dan uwa. Ka yi wannan haɗin da zan faɗa ma, ke ma yar uwa ki yi wannan haɗi da zan faɗa miki. Insha Allahu kika yi wannan haɗi, za ki ga yadda sha'awarki za ta dinga bayyanar ma mai gidanki a kowane lokaci. So abu na farko da za a samu gurin yin wannan haɗi shine kamar haka. Za ki samu kanumfari. Idan kika samu kanumfari, sai ki jiƙa shi a cikin ruwa ya ɗau tsawon minti 30 ko 40. So idan kika jika wannan kanumfarin naki ya kai minti 30 ko 40, sai ki dinga ainihin shan kofi ɗaya da safe, sannan kuma a dinga yin tsarki da shi. Mata haka za su dinga yi, kofi ɗaya da safe, sannan kuma a dinga yin tsarki da shi. To yar uwa, ina mai tabbatar miki, in dai har kina fama da infection ko wani sanyi, to in Allah yadda za ki rabu da su, sannan za ki ga yadda ainihin sha'awa za ta dinga damunki. Za ki dinga samun yawan sha'awa a koda yaushe za ki ga yawan sha'awa na ainihin damunki, kina so a ainihin kusance ki. So wannan kenan. Abu na biyu shine ki samu ainihin zuma, habbatus sauda, man zaitun. Idan kika samu wannan, za ki ɗibo habbatus saudan ki daidai gwargwado, zumar ki daidai gwargwado, man zaitun ɗin ki daidai gwargwado, ki haɗa su a guri ɗaya, ki juya su. Idan kika juya su, za ki ga ya taɓa haka, sai ki dinga shan babban cokali safe da yamma. In so samu ne, idan kika sha wancan haɗin, sannan ki sha wannan kuma sannan ki tsarkin nan. Yar uwa, ina mai tabbatar miki, za ki ga yadda ainihin za ki ga yadda sha'awa za ta dame ki. In dai kina buƙatan sha'awa, to ba sai kin je kin kalla wani bluefin ba sai kin je kin kalla wani abu wai da kike tunanin shine zai sa har sha'awan ki ta motsa ba. Wannan kadai ya ishe ki bi iznillahi ta'ala. Wannan na habbatu sauda din zaki iya ainihin sama mai gida, shi ma idan kina bukata kika kaman bai sha'awa, to zaki dan iya tsammai saboda ki dan ainihin tsokana fada. Kin ga ta nan sai a samu a yi abin yanda ainihin ya dace, kowa na sha'awan kowa kenan. Amma in kika sha lai sai ke kadai kika sha kika yi ma mai gida ruwa, kin ga